hasbana igfir zunubana bijaya annabi mujtaba salatin kai lawuna ga wanda ya san ko ina da na masa yaran bana ba kai yo tamkar sa ba Allahu ka sashe ku ne mai ja da suni na sanai da dai ba na san ganai a baya na ko kama Abula fashe ne da ba sanda na ne ka ce in ya su kausi ne abada ba zan yi shi ba so ba ban saka ba a bege ba ba da ba yaushe na zo maka ba ba sharifi babban kuma zaga in kewaya kama kiran lafiya ka taka gaba ja gaba ma'aiki waye ya kai komai kuma sai ka kai Allah na ci da kai ina ka je bai bi ka ba jagoran sansani ya na saman zamani kai ka wuce tuntuni tun batin kake shugaba sarki rabbana amsar roƙo na dan sama bigata roƙon da nake annabina kake ingankan huta safiya dare shi ya yi rana baitoci na so na yi wa masoyina yara mai shiri kamar kaka kirji na inai baitukan ya zausa cancanta sake raka ni kausin zamani ka sake kula ni ya mu je zuwa sharuka ni da rauni Ali Muhammadu bar raba kyauta shiga hallaka ban ga maceci ba kowa zan tuna sai ga mai kaiwa wannan annabi ban ga iri dai ba kafin dai faɗi yake kwankwance ta wanda yake kira kana amsawa wanda ya kwankwasa kana budewa ko ba tambaya kana badawa ko mai ya gudu yau ba ni da kowa tunani na ya kushe kai ne ba mutata sai ga ya farni dangi yan uwa suna tutture ni sun rage duniya suna tozarta ni ga kuma zuciya tana son sarge ni burin da take ummi sun huta Rabbana amsa roƙo
sha kallo annabi mai girma. Da'iman kai ne dai sayifin dalaini, mai gira mai hanci an jalal ainaini, shugaban wayayyu zamanin zamani, ka fi sauri sauri ka wuce zamani. Kai ka sa takalmi cika makin annabta, jarrabawar kowa ka wuce cancanta, ka fara kirawar lafiya mai tuta, kai ka ce tokawa kai ka rarrashe ta. Lafiya sha madadi alhaji almahi, akrabul kuramahi sannan abdullahi, kai zuwa ta dewa rahatul arwahi, waya ce ka ya dirje sai abin wallahi. Kabu mulki mulki sannan abdul hadi, sha shiri shiryayye mai yawa mai fadi, shi yake mai da maza ka ce ladidi, take za ka ji amsa don karan ba daɗi. Sakamanka na farko ka gaba karshe ba, ka wuce matsayi kan mai jini bai kai ba, kai ka je inda ka je bai zuwa bai je ba, ɗahatin da kana nan ba zai kiran wayo ba. Maula ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairul khalqi kullihim. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Abin ta saukuri jiranin bidi salamin, maza ta dama a jara min mugulatin bidami, a mahabbatin rikumin tilka'i kasimatin, wa au mazalbar kufi zulma ibin idami, mamali ainihin in kultar mafahamata, wa mali kalbika in kultar tafi yahimi, a yasifin safu an dalkufa munkatimun, ma bai na munsajimi wa mutarami, laula hawa lam turik jam'an ala dalali, wala ariktu li zikri libani wala alami, fa kayfa tunkiru ban ba'da ma shahidan li alayka huduna jam'i wal sadani, wa azbatul wajha ay abratu wa qalam misl al bihari ala kadayka wal ganami, na absara man awa fa arragani wal يا درد لذات في العالمي، يا لائبي بالهوى أدري مآسرة مني إليك ولو أنسمت لن تلمي، أتتك حالي لا سري بمستسر، عدل وشاك ولا دائي بمنحسمي، مهتد السؤال لست أسمعه، إن المحب على الوصال في زمني، إني تامت نزيها شيء في أزل، والشيء أبعد في نسي على التخلي، وإن أمرتي بالسوء ما تأزل، من جالها بنزير الشيب والحرمي. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أكرمك الله أكرمك الله Rabbi salatinka da dawa mutum rauna, ki gudun samuka wanda ka bai sallah, sada dukan sahabai masu kisan gilla, sun cika sun girmama sun faɗi Allahu. أكرمك الله Ka tafi ka kere an gaji an tirije, duk lamarin Allah mun zali ka gaje, gashi ka san komai kai ka rike ka aje, kai ka dike duniya kan ka zo ta huce. أكرمك الله Karka bisha karfi ko ina an san ka, kan ka zo sarkinka ya faɗi sunanka, gashi ya ja kunne in suka zo su faɗe ka, amma su dukan girma babu irin naka. أكرمك الله
kai ne kai ne kai ne takan mata Mustapha Saidul Arabi kai ne takan mata Mustapha Saidul Arabi shakirari na rabani kai kadai ne ka darata kai ka zauna a ruhina kuma kai kadai ne bukatata san ka ne yana da sakewa taimaka mai cikar bauta tausaya ko zaune ne kan ka manya Rasulallah kai ne takan mata Mustapha Saidul Arabi Mustapha zauna daidai zalabe yanka wajib ne sani sarkin halittu annabi san ka lallai farilla ne sama zatun take dan abdu da gano ka aiki ne da kai ne ka buya ya Muhammad Rasulallah kai ne takan mata Mustapha Saidul Arabi wanda ya ce so ka asadu ya tsare a cikin hauka wai musulmi ne da faɗin an zurfafa a cikin sanka rabbana bandiman hauka na san ma'aiki na roka Allah ka tsine wa zuwa ta auna girman Rasulallah kai ne takan mata Mustapha Saidul Arabi ba mu sauki a harshe na wajen wadar ka Rasulallah ko ina na tsaya ka tsaya mai ya Muhammad Rasulallah ina yabon kuma ga ka abun ya sai ni ya Rasulallah lalle muradi ya samu ga mai yabo ga Rasulallah kai ne takan mata Mustapha Saidul Arabi mai kamala mai jamala manzon Allah mai kamala mai jamala manzon Allah Rabbi Allah sarki na mai sarauta gaban basira ka daɗe da dubin fahimta zan yi bege gaba aiki mai sarauta ba da haske na fage da isar Muhammad Rasulallah mai kamala mai jamala manzon Allah fara tsira da aminci ga mai walina don makamai shi ka ba wa ya hau ya zauna farar iyaka a gare ka bare a auna shi na kama ma'aiki mai gida na Rasulallah mai kamala mai jamala manzon Allah wallahi annabu ya zarce sumfa idan ya bullo tilar ka daga ka tafa da cikar halitta daga shi aka kulla kofa hasken gidawo daga dan ma sai ce sai Rasulallah mai kamala mai jamala manzon Allah Mustapha Zuljudi yaban kade su jira ta annabi kara karbar yabona ya Mustapha Zuljudi yaban ka ne sutura ta annabi kara karbar yabona ta tabaraka kai na kira mai dare mai rana kaga dai ta abun bauta ta mai rike da marina azabuwa yi ina roko domin kisar annabina ka kara haske a harshe na da sanya bawa gwadina ya Mustapha Zuljudi yaban ka ne sutura ta annabi kara karbar yabona kai kake yadda duka ga dama kara shafe batuna ko nake yi da babbar murya ya maji lokona ina nake so a karawa uban dukan alamina mahamudu wanda ya sauka a maka sanan ya koma madina ya Mustapha Zuljudi yaban ka ne sutura ta annabi kara karbar yabona na nufi ne ga wanda ka ce marta laita ta bishi wadanda babu sakan da ka huta kun salati gare shi a inda duka ki Allah shi ma zaga ne akwai shi Muhammadu bin Abdullahi dan Amina tude shi ya Mustapha Zuljudi yaban ka ne sutura ta annabi kara karbar yabona na nufin wanda komai za kai sai da yardar sa ya so wadanda ka ce da shi ran zaiwa ko suwaye ya kwaso kyawun ɗabi'a da rarrashi Allah abunka ya naso mai ran da ya ce bala ya Mustapha Zuljudi yaban ka ne sutura ta annabi kara karbar yabona shi nake so a karawa dubin salati da zifi mai cika mai kyau mai haifa mai
nagarta da karfi titimin rahama shaɗi ba sansana goge laifi wa alihi da sahabbai tuna masu kauna da zafi Yabon ka ne sutura ta annabi kara karɓar yabona. ruhun gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Allah da shatti jani da jiyari baka dadi barhamu bayi baba wadin yabo mai dadi maula ya sani da fama kullum ina da zumudi kan diga banka da baituka basu kau ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. na zama ka huta murhun gida mai girma mahamudi ne ya aje ka a tsakar gidan alfarma murhu ina kaunar ka albarkacin mai girma an zo da kai duniya kaka a lahira baka zo ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. murhun da ke duniya gashi a lahira bai zo ba matsayinsa na aljannar da rawada bai fada ba matsayi na wannan murhu ba zai faɗo kuna ba girki ake wa ma'aiki a kansa tun ban zo ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. manta da wannan murhu ka tuba kaman safe shi ya juya wa ɗaha dan ya koma da babbe da yawa cikin ayoyi kafin kasawa a fefe ya ci su ya gama hadda ko kofar gidan ba su zo ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. sai ya ga murhu duk lokacin da ya sauko ya gaida baban su murhu sannan a ce maryami ko da yawa cikin ayoyi murhu yana nan ta sauko kai wacce aya ka saukar a gidan mutum baka zo ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. Allah ko aka baiwa kwace da dawa mango wanne madafar kowa tsiran gajere da dogo sarkin da in harkace man a take zai ce ungo manzan da ya so ya ganka bai tuba takalmi ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. kudi ne fada sanda ka daman so ba a cewa murku sannu ya kyautata ba kaɗan ba abin da ya yi na ji daɗi ba zan shiru ban faɗa ba kirki ake wa ma'aiki a kansa tun ban zo ba Ruwan gidan annabi ya fi kowa mukami ba ga takalmi ba. la ilaha illallah maulaya muhammad mai girma La ilaha illallah maulaya Muhammadu mai girma. tausayin aljanna annabi mai gida da gidaje mai sarauta a kifi kaka uba ga dukkan mazaje sannu sannu ake maka annabi ba a yi magaraje kare fadar ka mu bai dina sayyidul umma La ilaha illallah maulaya Muhammadu mai girma. ya zama ka ga wuta kai ne wanda babu irinka kai ka bayyana Allah wanda ya bi shi sai da saninka sallama ta nake maka sha matsayi ga darar ma'aika mai Hassan da Husaini da Fatima kai ka dai ne ake nema La ilaha illallah maulaya Muhammadu mai girma. Mustapha mu muna so duk lokacin da za mu yi bege a so gurin ka tsaya mana domin kai muke yin hange ka sa zakatan mutane duk wasu wasu yau kokoye ka amshi wannan roƙo domin Fatima ya mai girma La ilaha illallah maulaya Muhammadu mai girma. dan nake so da tattasa aya ba mutum gajiya ba wani ne shi da ramla da rinsi ba za mu aje ba da wallahi ka fi uwa da diyan maka zarce amma bin salam su ma'adan annabi marhaba duka mai girma La ilaha illallah maulaya Muhammadu mai girma. mai cikar asali ne manzan Allah Mai cikar asali ne manzon Allah. tarbiya da tafiya abdu manzan Allah majajjawar annoba gumbaki ya Allah ina maza ga namiji shugaba mai Allah a ja da
kai ganganci manzan Allah. Mai cikar asali ne manzon Allah. Dan na so zan huta Muhammadu labbaika, rabbana ya yi ma sake yi min daka. So nake begen nan kan sakan albarka, ko ina in zan yi ka zo bazan Allah. Mai cikar asali ne manzon Allah. Tarnakiya da tafiya audu manzan Allah, majajawar annoba kuma kiya Allah. Ina maza galwani shugaba mai Allah, a ja da kai ganganci manzan Allah. Mai cikar asali ne manzon Allah. Hanke zan tsaya ba gajiya ne ba, kun begen sabon batun hutawa ba, fadar bege ne da bai iya komai ba, sau da lafiya na gama na tuba, san wala